Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a YouTube channel ɗinmu na NIMS English Academy, wanda ni Nura Ma'azzam nake gabatarwa. Kafin mu fara, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, domin da zarar mun ɗora shiri za a dinga sanar da kai, kuma hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Idan ba a manta ba, a wancan bidiyon mun tsaya a inda muka kawo muku kalmomi waɗanda suka danganci abubuwan da muke gani yau da kullum. To a yau ma kuma ga kalmomin abubuwa wanda suka shafi ɗaki. Ita kanta kalmar ɗaki me ake kiranta ne da turanci? Ɗaki shine room. Room. Abu na farko da ake iya samun a cikin ɗaki da turanci shine bed. Bed yana nufin gado. Sannan akwai mattress. Mattress na nufin katifa. Akwai door. Door na nufin ƙofa. Sai window. Window na nufin taga. Akwai wardrobe, wato drawer. Curtain, labule. Fan, fanka. Television, TV. Air conditioner, AC. Carpet, carpet. Kun ga carpet da turanci shine carpet da Hausa. Kawai spelling ɗin ne ya bambanta, yanayin yadda ake rubutawa da turanci ya bambanta da yadda ake rubutawa da Hausa. Akwai mat. Mat na nufin tabarma. Waɗannan su ne wasu daga cikin abubuwan da ake iya samun su a ɗaki. Sai kuma kayan kicin. Da farko akwai pot. Pot na nufin tukunya. Akwai spoon. Spoon na nufin cokali. Akwai ladle. Ladle na nufin ludayi. Akwai cup. Kaka ce cup. Cup. Cup na nufin kofi. Sai jug. Jug shine jug. Don haka jug bai da bambanci da turanci a furici, bai da bambanci a Hausa. Sai dai wajen rubutawa ne da bambanci. Da turanci J-U-G, da Hausa kuma J-O-G. Jug. Akwai kalmar knife. Knife na nufin wuƙa. Akwai frying pan. Frying pan na nufin kaskon suya. Don haka waɗannan su ne wasu daga cikin abubuwan da ake iya samu a kicin da turanci. To sai kuma ɓangaren kayan miya. Ita kanta miya da turanci ana kiranta soup ko kuma stew. Soup ko stew shine miya. A kayan miya muna da tomato. Tomato shine tumatir. Onion. Onion shine albasa. Pepper. Pepper shine tattasai. Chili pepper. Chili pepper shine barkono. Karka ce pepe. Ba pepe bane, wannan Nigerian English ne. Inda ake faɗansa shine pepper. Pepper. Akwai okra. Okra. Okra na nufin kuɓewa. Akwai pumpkin. Pumpkin. Pumpkin na nufin kabewa. Akwai salt. Salt na nufin gishiri. Sannan akwai seasoning. Seasoning na nufin dunƙule. Dunƙule kamar magi kenan. Shine seasoning. Ko da ba a dunƙule yake ba, ko a gari yake, in dai ba gishiri bane, sinadari ne, to shi ake kira seasoning. To anan muka zo ƙarshen darasinmu na yau. Ku kasance da mu a darasi na gaba domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada a manta da danna alamar subscribe. Mun gode.